Farhan Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Labarai daga Kaniwo. Hafsa Idris, jaruma momi Gombe tare da mahaifiyarta. Hafsa Idris ta yaba momi Gombe matuka a bisa hoton da ta wallafa tare da mahaifiyarta. Hafsa Idris ta yaba momi Gomben ne yayin da ta wallafa wani hoto tare da mahaifiyarta. Dan kun duba hoton za ku ga momi Gombe ita da mahaifiyarta cikin wani yanayi na fara'a. Daga gani ka san suna cikin nishadi. Hafsa Idris ta jinjina wa momi Gombe. Hafsa Idris ta kara da cewa, duba da yanda yake gudanar da mu'amalarki da mutane, kowa kina bashi respect din da ya kamata. Duk inda kike ga na sama da ke zaki gaishe shi kuma zaki mai magana mai dadi. To Hausa yana cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Na gani ba a banza ba, a gida kika dauko tarbiyyar nan ta girmama mutane. Kuma duba da yanda kike gudanar da mu'amalarki, tabbas ya nuna mana kina kula da mahaifiyarki. Dan haka mahaifiyarki tana son ki. Ta daukakan nan da kike ga kina samu tana da tasiri da biye da yake wa mahaifanki. Dan haka shawarar da zan baki a matsayina na yayyeki kuma abokiyar aikinki shine ki kara kula da mahaifanki. Dan mahaifa su ne komai a rayuwa. Ba za ka samu komai ba a duniya sai ka kula da mahaifanki. Cewar Hafsa Idris. Daga karshe Hafsa Idris ta ce, ina mana fatan alkhairi, Allah ya kara mana daukaka kuma Allah ya mana arziki duniya da lahira. Ita ma momi Gombe ta yi godiya sosai bisa shawarwarin da Hafsa Idris ta bata da kuma godewa. Ta ce, na gode yayata, Allah ya kara arziki kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Wannan kenan. Domin samun zafafan labaranmu ku ci gaba da biyo mu Farhan Top TV. Mun gode.